waya na ga ajin ba kowa ne, malam bai zo bane har yanzu. A ina malam da zato kana ganin da waki dajin ma shirin makalan musulma. Amma na ji an ce kana rubuta wata sabuwar waka. Ina hira wata sabuwar waka insha Allah. Yan bai, kare rama ita kafin malam ya zo mana. Ina karatu ba dan aiki ba. Ina karatu ba dan aiki ba. Domin na san menene yanci na ne. Ina karatu ba dan aiki ba. Domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba. Sam ba sa tausayin mu, ba sa jin kanmu, sun manta da namu, daga sosai ƴaƴansu wajen ne karatunsu, sun manta hidimar da muka yi gare su. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na. Najeriya kasar mu ce ta gado, amma a maishe mu bayi. Najeriya kasar mu ta gado, amma a maishe mu bayi. Ranar zaɓe mu ne kamfen, yawon kamfen ɗin asibiti sai sun mai damu tabbatar. Masu so birabe su kamar abin kyamar su, su mai damu bayan su, masu biyan bukatun su, muna faɗa domin su, kan farautar su sun ka ɗauke mu ba mu da amfani. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na. Ina karatu ba dan aiki ba, domin na san menene yanci na ne. Mu bar nuna bambanci ga juna mi adalci, Najeriya da karamci, arziki babu talauci, shugabanninmu su ne ke kwashe komai. Mun ɗauki yarda mun ba su dukkanin komai. Harkar karatu tsada, abincinmu ma yayi tsada, rayuwarmu ma ta yi tsada. Wasu su kwana da yunwa, ko kuma ku kwana a daula, mulki ya sa kun shagala, kun mutane zancen Allah, ku bara man kone. Ni ke rance a gefe ga OMC, ya yi sarace shugabanni Najeriya. Ku yi mana adalci, ku tausaya mana. Muna cikin wahala, an bar mu muna balla. Jijjira muka da asarar rayuka, ga tsadar kwanuka, ki da lafiyar baduka. Ba sa gyaran hanya sai dai gyaran karya, san ba sa duba mu, su ga mai ke damu.